بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زام شغل كراتمو نا حديث من الله صلى الله عليه وسلم wanda muke karanta littafin Riyadus Salihin. A karatun da ya wuce mun tsaya ne ƙarshen hadisin nan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya rawaito daga ubangijinsa, wato hadisi kudusi, wanda muka kai ƙarshen hadisin. saboda haka yanzu zamu tashi akan babul hassi alal izdiyad min alkhairi fi awakhir al-umri. babun kwadaitarwa a bisa ƙarawa na daga alkhairi, mutum ya dinga ƙara aikin alkhairi fi awakhir al-umri, a wajen ƙarshen rayuwarsa. idan mutum ƙarshen rayuwarsa ya zo ya dinga yawaita aikin alheri, ya ƙara. kullun ana son ka dinga yawaita aikin alheri, to amma ana so idan ƙarshen rayuwarka ta zo to ka ƙara akai. to ta yaya za mu gane ƙarshen rayuwar mutum? yaushe za ka san wani ƙarshen rayuwarsa ya zo? yaushe mutum zai gane ƙarshen rayuwarsa ya zo har ya ƙara aikin alheri akai? To ai kuma an ce in ka ƙarshen rayuwarka ya zo ka ƙara. to za mu ji cewar yaya alamar ƙarshen rayuwar taka ya zo. qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yace أولم نؤمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. قال ابن عباس والمحققون معناه أولم نؤمركم 60 سنة، ويؤيده الحديث الذي سنذكره إن شاء الله تعالى. وقيل معناه 18 سنة، وقيل 40 سنة. قاله الحسن والكلبي ومسروق. ونقل عن ابن عباس أيضا، ونقلوا أن أهل المدينة كانوا إذا بلغ أحدهم 40 سنة تفرغ للعبادة، وقيل هو البلوغ. وقوله تعالى وجاءكم النذير، قال ابن عباس والجمهور هو النبي صلى الله عليه وسلم. وقيل الشيب، قاله إكرمة وابن عيينة وغيرهما والله أعلم. وانا آية دمكرنتا ubangiji ne ke cewa shin yanzu mu raya ku bane gwargwadon yadda wanda zai iya wa'aztuwa zai wa'aztu. ai mun raya ku gwargwadon yadda wanda zai wa'aztu, wanda zai tuna Allah ya tuna shi. kuma ga mai gargadi ya zo muku. Ibn Abbas yace da shi da muhaqqiqai ma'anarsa awalam nu'ammirkum 60 sana, yanzu mu raya ku bane shekara 60. wanda ya 60 to ai ya san ya rayu da yawa, saboda haka sai ya ci gaba da shiri na cewar ya zo wajejen ƙarshen rayuwarsa. wa yu'ayyiduhu al-hadithu allazi sanazkuruhu insha Allah. kuma akwai hadisi ma da zamu faɗa nan gaba zai karfafa wannan maganar. ila ko ma'anarsa 18 sanatan, shekara 18. sanda mutum ya balaga to ai daga sannan ya kamata ya ƙara aiki tunda ya zama baligi. wakila kila kuma 40 sana, shekara 40. qalahu al-hasan, aka hasan al-basri ya fada, wal kalbi da kalbi wa masruq. an ciro daga ibnu abbasin yace sun ciro cewar mutanen madina sun kasance idan ɗayan su ya kai shekara 40 to sai ya bar komai kuma sai ibada kawai zai kama in yi 40. ila kuma huwal bulugu, balaga kawai ake nufi. in yaro ya balaga to shikenan kuma da shi ake, ya kamata ya dinga tunawa. sanan waja'akum an-naziru, mai gargadi yazo muku. Ibnu Abbasin radiyallahu ta'ala anhuma da kuma mafiya yawan malamai suka ce huwa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine an-naziru din, mai gargadi. ila kuma aka ce ash-shaybu, furfura ita ce mai gargadin. yawwa inna tahamtu nazira shaybi go inji busiri. qala ikrama qalahu ikramatu shi da yace abinda ake nufi waja'akum an-naziru, furfura ta zo muku, mai gargadin nan furfura ta zo muku. to ikramatu haka yace da ibnu uyaynata.
wa ghayruhuma da wannan su wallahu alam. wa amal ahadisu amma hadisai fal awwalu hadisi na farko an abi hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala a'adara Allah ila imri'in akhara ajalahu hatta balagha 60 sana rawahu al-bukhari yasa ce zai kawo hadisin da zai karfafa waccan maganar cewa shekara 60 ake nufi. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'adara Allah ila imri'in Allah yayi hanzari ya yanki hanzarin mutum kuwa akhara ajalahu wanda ya jirkinta ajalinsa hatta balaga 60 sana har ya kai dan shekara 60 to wannan Allah ya yanke mar hanzari domin in dai har ya 60 bai shirye ba to kuma ai ba shiryewa zai ba kenan wai ma'ana bai da ta cewa ba zai ce ai ban dade bane to baka dade ba yaya ko kuma ba ni da hankali ne sannan muna fama da kuruciya to shekara 60 rawahu al-bukhari imam al-bukhari ne ya rawaita hadisin. qala al-ulama malamai suka ce ma'anarsa lam yatruk lahu uzran ubangiji bai bar wani hanzari gare shi ba idza amhalahu hadhihi al-muddata idan yayi masa jinkirin wannan lokaci. yuqalu ana cewa a'zara ar-rajula idza balaga al-gayata fil uzri wana kan a'zara ar-rajulu wana kan yayi hanzari idza balaga al-gayata fil uzri in yake matuka a wajen hanzarin to sai a ce a'zara ar-rajulu kai mutumin ba wallahi yayi hanzari ba ya yanki hanzari kwarai da gaske. الثاني نبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان عمر رضي الله عنه يدخلني مع أشياخ بدر فكأن بعضهم وجد في نفسه فقال لما يدخل هذا معنا ولنا أبناء مثله فقال عمر إنه من حيث علمتم فدعاني ذات يوم فأدخلني معهم فما رأيت أنه دعاني يومئذ إلا ليريهم. قال ما تقولون في قول الله تعالى إذا جاء نصر الله والفتح فقال بعضهم أمرنا نحمد الله ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا وسكت بعضهم فلم يقل شيئا فقال لي أكذلك تقول يا ابن عباس فقلت لا. قال فما تقول قلت هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه له. قال إذا جاء نصر الله والفتح وذلك علامة أجلك فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فقال عمر رضي الله عنه ما أعلم من هذا إلا ما تقول. رواه البخاري. وانا حديثي أنكر بورك سيدنا عبد الله بن عباس radiyallahu ta'ala anhuma kwanaki mun faɗa shine habrul umma shine malamin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko a ce hibrul umma ko habrul umma. yace kana Umar radiyallahu anhu sayyidina Umar ya dalla tabbata gare shi ya zamo yudkhilni ma ashyakh badrin yana shigar da ni tare da dattijan badar dattawa da aka yakin badar da su to manzo Allah yana sayyidina Umaru yana shigar da ni inda suke in za su taro irin nasu to yakan kai ni mu shiga tare. faka anna ba'dahum wajada fi nafsi kai ka ce wasu daga cikin su kamar ka ce wani daga cikin su wato yayi fushi ya samu damuwa faqala sai ya ce lima yadkhulu hadha ma'ana. amma kaga saboda ladabi irin na sahabbai da girmama juna ba cewa yayi kawai sai wani ya bata ransa ba cewa tambayar da yayi man ne kai ka ce fushi yayi tambayar da yayi ne kamar ta wanda yayi fushin me yasa aka shigo da ni amma ba cewa yayi fushi shigo da ni ba sai ce dan me yasa wannan yake shigowa tare da mu walana abna'u mislu muna da ƴaƴa kuma kamar shi daidai da shi muna da ƴaƴa daidai da shi to amma me yasa shi yake shigo mana. faqala umaru sai na umar yace innahu min haythu alimtum shi ya fito ne daga inda kuka sani dinnan kun san waye ya fito ne daga inda kuka sani. fada'ani zata yawmin sai ya saki kira na wata rana fa adkhalani ma'ahum sai ya shigar da ni tare da su. fama ra'aytu annahu da'ani yawma idhin illa li yuriyahum ban gaba
cewar ya kira ne wannan rana sai dan ya nuna musu me yasa yake zuwa da ni din, ko kuma me matsayin shi Abdullahi ibn Abbas din. Shikenan kala yace ma taquluna fi qaulillahi ta'ala, ku zo mu tattauna me kuke faɗa cikin faɗar ubangiji da yace idza jaa nasrullahi wal fatah, me Allah yake nufi. Fa qala ba'dhum, sai ba'dun sai yace umirna, an umarce mu ne na hamadullah, mu gode wa Allah, wa nastaghfiruhu, mu nemi gafararsa idza nasarana, duk sanda ya taimake mu, wa fataha alaina, ya buɗe gare mu, to mu dinga gode masa muna istighfari, haka Allah yake nufi. Wa sakata ba'dhum, ba'di ko bai ce komai bai shiru. Fa qala li, sai na Umar yace da ni, aka zalika taqulu ya ibn Abbas, kai ma ibn Abbas kai ma haka zaka ce, haka ka fahimta? Fa qultu la, sai nace a. Qala yace fa ma taqulu, me kake cewa? Qultu nace huwa ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abinda wannan sura ko aya take gaya mana, wannan sura ma jumlatan tana gaya mana ajalin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ajalin manzon Allah take gaya mana. A'lamahu lahu, wanda ya sanar da shi da wannan aya. Qala ya ce idza jaa nasrullahi wal fatuhu, idan taimakon Allah da budin Allah yazo shine budin Makka, wa zalika alamatu ajalika kenan. Wannan alamar ajalinka ne, dama abinda ake nema ai a samu budi, ka isar da aika, in ka isar da aika to shikenan, kuma ka isar da aika, saboda haka zai koma ga mahaliccinsa subhanahu wataala. Fasabbih bihamdi rabbika, in kaga hakan to kai tasbihi da godiyar ubangijinka, wastaghfirhu, ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, ubangiji mai yawan yafewa ne. Fa qala Umaru, sai na Umar ya faɗa radiyallahu anhu, ma a'lamu minha illa ma taqul, yace ni ma ban san wani abu akan wannan ayar ba ko wannan sura sai abin da ka faɗa din nan. Yawwa, abin da ka faɗa din nan shine ni ma abin da na sani. Yaro ne a cikin sahabban. As-salis, na uku, ana Aisha radiyallahu anha qalat ma salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da an nazalat alaihi idza jaa nasrullahi wal fath illa yaqulu fiha subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Sayyidina Aisha tace radiyallahu ta'ala anha, manzo sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sallatar wata salla ba bayan wannan ta sauka, wannan sura idza jaa nasrullahi wal fath, sai ya ce subhanaka rabbana wa bihamdika, tunda ya ce fasabbih bihamdi rabbika ko wastaghfirhu, sai ya ce subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Wannan hadisi muttafaqun alai. Saboda haka kaga ana nuna cewar idan akwai yaro mai hankali za ku iya shigar da shi tare da ku cikin wani abu da za ku tattauna, zai taimaka. Yau wala Allah da shawararsa ya bada wata shawara wadda za a yi amfani da ita. Saboda haka ba lalle ne sai mutum mai shekaru shine za ku iya zama ku tattauna da shi ba. A yaro ma in kun ga mai hazaka ne, mai fahimta ne, mai hankali ne, to za ku iya shigar da shi cikin dattawa wanda za a dinga tattauna al'amuran gida ko al'amuran gari da shi. Yawwa. Wa fi riwayatin fi sahihaini anha kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuksiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, yata'awwal al-Qur'an. A wannan riwaya da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita fadar subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li a cikin ruku'insa da sujjadarsa. Wato ya ta'awwal al-Qur'an, yana aiki da abinda al-Qur'ani ya umarce shi kenan. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwayar kuma ta Imam Muslim, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuksiru an yaqula qabla an yamuta subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kafin wafatinsa yana yawaita faɗan subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Qalat Aishatu, sayyidina Aisha tace qultu, nace ya rasulullah ma hadhihi alkalimat, mecece waɗannan kalmomi allati araka, wacce na ganka ahadastaha, ka farar da ita da baka faɗa yanzu kana faɗa.
taquluha kana fadatta qala sai ce ju'ilat li alamatun fi ummati idza ra'aytuha qultuha an sanya min wata alama ce al'ummata idan naga wannan alamar to in dinga fadan wannan kaga bai ga mata ba ita to bai ga mata yace mata ai alamar ajali na ne ai sai ta gigice ko ai kuma shikenan magana gaba ɗaya daga nan kuma an shiga damuwa a sai ce mata wata alama ce da aka umarce ni idan na ganta a cikin al'ummata in dinga faɗa kuma ai ta tambaye shi kuma ya bata amsa ko hakan ne ya bata amsar yawwa saboda haka nan ana koya mana ko da yaro ne ko wani ya tambaye ko na almajirinka to kada kai dungu dan baka so ka faɗa masa kuma ka faɗi ƙarya a'a sai ka faɗi wani abun wanda hakan ne amma baka faɗi haƙiƙanin yanda abin yake ba yau ka bashi amsa amma ba ainihin doran ainihin abun ba amma hakan yake din kuma yawa daidai yake hakan kuma hakan ne domin in ya ga alamar ne aka ce faɗi hakan kuma ya ga alamar tunda an samu buɗin saboda haka yake faɗan hakan sallallahu alaihi wa sallam الرابع نهدو وفي رواية الله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر من قولي سبحان الله وحمده أستغفر الله وأتوب إليه قالت قلت يا رسول الله أراك تكثر من قول سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه فقال أخبرني ربي أني سأرى علامة في أمتي فإذا رأيتها أكثرت من قول سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه فقد رأيتها إذا جاء نصر الله والفتح فتح مكة ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا كاكا مدي حديث اللي يغباتا كينا إذن سليم yayi mata bayani cewar daman tace naga kana yawaita faɗan subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilai tace ya rasulullahi to ya kasance yana yawaita faɗan hakan sai tace nace ya rasulullah naga kana yawaita faɗan subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilai sai yace ubangiji na ne bani labari cewa ni zan ga wata alama a cikin al'ummata idan na ganta in yawaita faɗan subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi to faqad ra'aytuha naga alamar idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. الرابع عن أنس رضي الله عنه قال إن الله عز وجل تابع الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل وفاته حتى توفي أكثر ما كان الوحي متفق عليه. وانا حديثي أنكر ولغا سيدنا أنس يرد الله تبت غريشي yake cewa hakika ubangiji azza wa jalla taba alwahya ya bibiyar da wahayi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama a bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qabla wafatihi kafin wafatinsa ma'ana an dinga yawan malaika jibril yayi yazo da yawa da kawo wahayi an yi ta kawo wahayi lokacin da ajalinsa ya kusa hatta tufiya har aka karbi kwanansa aksara ma kana alwahyu a bisa mafi yawan daga yanda da wahayi yake a da to sai da ya zama na wahayi ya yawa ana yawan zuwa ana yawan kawo wahayi. Al-khamis muttafaqun alai wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim su ne suka rawaice shi. Ar-rabi' na hudu an Jabir radiyallahu anhu an karbo daga Jabir ibn Abdullah yadda Allah tabbata gare shi Jabir ibn Abdullah yadda Allah tabbata gare shi sayyidina Jabir yana daga cikin waɗanda suka halarci Aqaba ta biyu ita ma wata daraja ce daga cikin darajoji na matakai na sahabbai yau kamar yadda muka faɗi Badar to kafin Badar din akwai darajar al-Aqaba a ce ka halarci Aqaba to mutanen Madina sun fara ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo aikin haji suka fara ganin sa akai Aqaba ta farko aka zo shekara mai zuwa akai Aqaba ta biyu to shi sai na Jabir da shi aka zo a wannan Aqaba ta biyun sanda aka kulla alƙawarin manzo Allah ya hijira ya taho Madina suka yi ma alƙawarin idan muka je muka tallata al'amarin nan naka a wajen mutanenmu za su karɓa idan suka karɓa kuwa to ba za a samu mutumin da ya fi ka buwaya ba idan za mun yi alƙawarin
yadda muke tsare matanmu yadda muke tsare ƴaƴanmu to haka za mu tsare ka. Saboda haka aka yi wannan alƙawari har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika musu malami da zai dinga koya musu karatu. Saboda haka ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka ya je ya zauna a Madina ya ci gaba da koya musu karatu kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya dawo Madina din. To Jabir ibn Abdullahi yana daga cikin waɗanda aka zo wannan akaba ta biyin, kuma yaro ne shekarunsa kaɗan ne a wannan lokaci. Saboda haka da babansa ma suka zo, Abdullahi bin Jabir bin Abdullahi bin Haramin sunansa. Saboda haka babansa Abdullahi bin Haramin, saboda haka da shi suka zo. Saboda haka yaƙin Badar ma sanda za a yi, manzo Allah ya bai yi yaƙin Badar ba, bai je ba. Da aka zo Uhud ma bai je ba saboda yana yaro. Saboda haka amma daga yaƙin gaba da shi aka kowanne kuma gabaki daya. Jabir ibn Abdullah duka yaƙoƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wannan ma yace mahaifina ne yake hana ni zuwa saboda yana ganin karami ne shi a wannan lokacin. Saboda haka Jabir ibn Abdullah yana daga cikin al-muksiruna fil hadith, waɗanda suke da yawan hadisai su bakwai din nan, to yana cikin su Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma. Qala yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace yub'asu kullu abdin ala ma mata alai, za a tashi kowane bawa a bisa abin da ya mutu a kansa. Rawahu Muslim ne ya rawaice shi. Ma'ana wannan kwadaitarwa ne a bisa yawaita aikin alheri ko da yaushe, saboda mutuwar ka san san da zaka yi ne, to baka san san da baka san san da zaka yi ba, to ka yawaita aikin alheri. Saboda me? Saboda ka mutu akan aikin da kake yi. Saboda haka sai a dinga yawan istighfari, a dinga yawan faɗan la ilaha illallah, da yawan yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, da yawan sadaka. Saboda haka da yawan tuba ya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka idan ajalin mutum ya same shi akan wannan, to akan wannan din zai mutu. An jarraba da yawa, wanda yake yawan faɗan la ilaha illallah in yazo mutuwa sai ya mutu, wanda yake kiran sallah in yazo mutuwa kaje yana kiran sallah, wanda yake karanta Qur'ani sai ga in yazo yana karanta Qur'ani. Saboda haka abinda mutum yake yawan yi, an ce wani shi kuma da yazo mutuwa barayi ne aka kama, to wani da yazo mutuwa bayan an dake shi an tafi da shi asibiti, to sai aka dinga ji yana cewa yawa shiga daga wannan adakar ta kasan zaka dauko, ta kasan dauko ta kasa, a haka ya mutu. Saboda haka Allah ya sa bakin mu ya saba da faɗan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadaqar Rasulul Karim. Da wannan zamu takaita abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wannan kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ji kan walidanmu da walidanmu, Allah ya saka musu alkhairi, da malamanmu da malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya ji kan magabatanmu, dattawanmu na wannan gari da suka gabata, da kuma sadakunanmu na wannan gari da suka gabata, da limamanmu na wannan gari da suka gabata. Allah ya ji kansu da malumanmu na wannan gari duka, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da sauran jama'ar gari da suka rasu, Allah ya gafarta musu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على